Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum. Ma dai a ce ya kamata a ce an samu rana ko ba komai barkwanan nan da ya bushe in samu in daka shi. Wannan wace irin magana ce? Nai Allah ya baka mace mara tsoron Allah kai baka san ma zakin aure ba. Kai ba za ka san zakin aure ba. Nai Allah ya baka mace wacce bata san me aure ba. Bata san me miji ba, bata san mutuncin sada mutuncin yan uwansa ba. Kai ba za ka dorar da me aure ba. To abinda da ke nake abinda nake so in gaya miki ki shiga tsakanin ƴaƴanki da auren da nake nema. Tunda ke ba tsoron Allah kike ba. Idan kuma kin ki za a yi yakin duniya na 5 a gidan nan. Haba. Wallahi. Haba mai anguwa. Yaushe ma aka yi yakin duniya na 3 balantana ta kai ga na 5. Kai dai kawai in kana da magana ka faɗi abin da kake so ka faɗa, daman ni shirgi na saba ɗaukan laifi, faɗa min me na maka. Ke gafara nan, ke ce biki sani ba, yakin duniya na 3 an yi shi a Rasha, yakin duniya na 4 kuma a Langeriya aka yi shi tsakanin talakawa 'yan Langeriya da talauci. Kuma ke biki san wannan ba, saboda haka ina raba ki da shiga maganar auren nan. Kuma auren nan dole ma na gaggauta a yi auren nan da wuri saboda kowa ya ci ubansa. Saboda haka ina baki shawara ki yi kokari ki yi amfani da wannan damar taki tun kafin na baki mamaki. To wani mamaki kuma ta nemo. Ai ka daɗe kana ban mamaki. Sai dai kuma wani abin daban. Kin gafara nan. Wallahi biki san tsiyata ba. Dan iska ne ni cikakke. Mai unguwa alakare mai unguwa. Saboda haka ina gaya miki tara min kazan nan. Wani irin kaza? Da Allah. Ha! Wai me haka? Mai anguwa? Ha! Kazan mutane ne fa. Sai na kama. Kazan mutane ne mai kama. A ce kaji. Kajin mutane ne mai anguwa. Kama ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ai ta fita. Ta fita. Ai nace ki bai mai ita da dare. A ni ba za a yi abun kunya da ni ba wallahi. Ba ya abun kunya da ni ba. Dole kai dai da kaga zaka iya ka Dole tai. ki ta tire ba ma cin nama. Ba kamar a banza. A banza ranar lahira ka ce ubangiji me. Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.